azimi kowa yana yi ko ne a ji wanda ba sa yi ba su da yawa saurara kai ana so mutum idan yana azumi ya kwadaita ko ya yawaita abubuwa kamar haka na farko yana da kyau mutum ya yawaita karatun alkur'ani na biyun su ana so mutum ya yawaita tasbihi misali subhanallah والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر كوكما لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سنن أنا سو متن يوي تكوتا دي يندك كده كوتا تسو أكي كننك كوتاركا أوانا واتا دي روكا أنا سو كي كوتا تند أي من كران تاكو mun karanta mai rowa to saboda haka kar ka sake ka tsinci kanka a cikin sahun masu rowa a cikin wannan watan mun ba ku misalai annabi alaihi salatu wassalam ya ce daidai da tsagin dabino daidai da tsagin dabino kana da dabino guda daya sai ka tsaga shi biyu ko ka tsaga shi uku ko ka tsaga shi hudu kuna matsayin ku hudu haka a zaune kamar yanda kuke nan sai ka dauki tsagi guda ɗaya ka bawa kowa a ciki lokacin shan ruwa yayi sai ya ci wannan dan gutsiran dabinon da ka bashi adadin ladan azumin da aka ba Umar kai Abdurrahman misali kai ne ka ba da dabinon to za a dauki ladan azumi daidai yanda aka ba Umar a ƙara maka akan naka ba tare da an rage Umar guda daya ba ka gane ba tare da an rage nasa guda daya ba a wannan estara ne safiya ne a ajiye yake za a ba Umar daidai ladan adadin azumin da Allah ya ce zai ba wa duk wanda yayi azumi kuma sannan kai da ka masa kyauta za a dauki iya daidai adadin wannan ladan a baka a ƙara maka akan naka haka da ka dauka ka ba Mustafa za a dauki daidai ladan adadin azumin da aka ba Mustafa kai ma a ƙara maka akan naka wanda aka ba na wannan malamin na kusa da kai shi ma za a dauki daidai lada adadin da aka ba shi a ƙara akan naka ka ci riba ko baka ci riba ba bayan nasa ya samu na mutum uku kuma misali kaddara idan lada dubu dubu za a ba duk wanda yayi azumi to kai kaga ka tashi da dubu hudu kenan kuma ba tare da an rage wa Umar a ce saboda za an ƙara maka dubu akan nasa shi bari a bashi 800 ko 900 ba a'a dubun sa za a bashi shi ma idan ya dauka yayi ma wani kyauta haka za a dauki lada daidai adadin na wanda ya ba kyautar shi ma a ƙara masa akan nasa ko da kyautar zuwa take ta zai ta zawo misali kaddara ka dauka ka ba na kusa da kai ka rarraba wa mutanen ajin nan gaba ɗaya kai ma sai wani ya siyi wani abun ya zo ya rarraba kai ma idan ya miƙo ma karɓi kanka ce a ni na siya ka gane idan ya ɗauko ya bayar kai ma sa hannu ka karɓa yanda aka baka lada na kowa da ka bawa abu a gurin nan haka shi ma da ya ɗauko ya bawa kowa za a ɗauka a bayar har kai ma a ɗauka daga cikin naka shi ma a ƙara masa shi yasa waɗanda suka san muhimmancin abun za ku ga suna yawaita kyauta duk kankantar abu suna bayarwa saboda mai Allah da manzansa kuma sannan ana so mutum ya kiyaye waɗannan abubuwan a cikin azumi zagi duk mutumin da yake azumi babu kyau ko in ce bai halatta kana yin zagi ba malamai suka ce ko da mutum ne ya zo yana tsokananka ko yana zaginka
to kace masa kai azumi kake yi kai azumi kake yi idan ka fada masa haka cikin ikon Allah Allah zai baka taimako na janye ra'ayin wannan mutumin da yazo yana so kai ma sai ka zage shi kamar yanda ya zage ka an gane sannan kallo kallo na fina-finai wanda busu dace ba fina-finai na tsaraici wanda suke fitar da tsaraici haramun ne mutun yana azumi yana kallon ire-iren waɗannan fina-finan saboda shi azumi wani abu ne na daban wanda duk mutumin da ya dauke shi to na farko kana ƙara samun lafiya azumi yana ƙara mutun lafiya kuma idan kuka tsaya kuka duba sai kaga yau kai kana azumi wani baya azumi amma wanda baya azumin yafi ka shan wahala ko wanda baya azumin yafi shan wahala duk wancan malamin ba ko boga yanda ya ba kamar yana azumin ko to ya kagara a tashi ya je gida ya ci abinci kuka ba ma kwa sarancin abincin sai yamma to shi yasa idan aka duba fuskar ka malaka sai aga fuskar ka testa ita ba damuwa ba komai amma shi daga an dube sai aga cikin damuwa yake ya kagara ya je ci abinci sannan idan mutun yana azumi bakin sa yana wari ko baya yi na'am mana bakin mutun yana wari idan yana azumi annabi alaihi salatu wassalam yace Allah subhanahu wataala yace ba baya san ma idan kana azumin ka goge bakin ka an san me yasa saboda wannan warin bakin naka ya fi turare turaren ma na almiski kanshi a gurin Allah subhanahu wataala amma ba idan bakin ki yana wari ta kusa da ke ba za ta ji ba saboda nata yana yi mallan idan naka yana yi na kusa da kai ba zai ji ba saboda shi ma nasa yana yin wannan warin to saboda haka turaren almusi kuma malamai suka yi ittifaki akan cewar babu wani turare da ya kai shi kamshi to aka ce wannan warin bakin na mai azumi ya fi turaren almusi kanshi a gurin Allah subhanahu wataala shi yasa wani malami babban malami ya ce saboda Allah ya faɗa haka ko alwala ya zo sai dai ya ɗan sa hannunsa kaɗan haka baya so ya kurzawa don ya fitar da wannan warin sai dai ya ɗan sa hannunsa kaɗan ya taba a to abinda Allah yake so sai sai ka ki sai ka cire shi amma za ga wani kullun wani yake da aswaki ma wakin sa idan azumi ya zo ya taba ma goge baki ya taba ma goge baki wai shi baya so ya ji bakin sa yana wannan warin to abinda Allah ya ce yana so me kai kuma naka naki to shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce azumi duk wata ibada sallah ba an fada mana an ce idan kai kadai kai sallah lada nawa za a baka idan kuma a jam'i kai ba 27 wata ruwaya ta ce 26 ya dai danganta ko ma dai a yaya muka dauka din hakan yake to yanzu misali saboda haka shi azumi wani abu ne wanda a shekara sau ɗaya ake yi a wata ɗaya ake wata 11 kai ta cin abincinka ki ta cin abincinki ba a ɗauke miki ba amma wannan watan guda ɗaya a shekara shi kaɗai ne ake yi kuma idan kai ba za ka ƙara yi ba sai dai in kaga dama sai dai na nafila kuma da suke zo amma wannan farilla ne akan duk wani musulmi an fahimta kuma alƙur'anin nan da muke karantawa a wannan wata aka saukar da shi shi yasa wannan watan yake da girma da daraja a gurin Allah subhanahu wataala fiye da mai sauran watanni a wannan wata aka saukar da alƙur'ani da muke karantawa kuma a wannan watan akwai me
daren lailatul qadar ko akwai a wannan watan a wannan watan inna anzalallahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar lailatul qadari khairun tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha ko malamai suka ce shi wannan daren lailatul qadarin a dare ne wanda aka saukar da alqur'anin haka malamai suka ce wasu malaman kuma sun dai fada sun ce a cikin wannan watan akwai daren lailatul qadarin kuma kowa ya sani amma malamai suka ce wala yalan ashar ko washafai wal wutr wala yalan ashar aka ce Allah subhanahu wataala yayi rantsuwa da me wala yalan ashar kwanaki 10 na me watan ramadan wasu malaman suka ce in ma kwanaki 10 na farko 10 ta me ake cewa ta farko to shi ne sai aka ce in ma 10 ta farko ko 10 ta tsakiyan ko a 10 ta karshe malamai sai suka ce wannan 10 ta karshe an fi daukar abin kamar anan saboda menene akwai daren lailatul qadarin da ake ganin cewar a wannan kwanaki 10 ake saukar da shi wasu malaman kuma suka ce a daren lailatul qadarin fa ba wai kamar yanda muke ji ko muka sani ko muke ji wasu suna fadi a ce a kawai sai ga haske an bude maka daga ran kana hango har maka ko Madina a malamai suka ce ba hakan ake nufi ba abinda ake nufi ana yin me kiyamar laili ko a me goman karshe a goman karshe ake yi ko ana yin kiyamar laili tun daga bakara har nasu bi ma'ana tun daga a har zai tuna alqur'ani ake saukewa tun daga bakara tun daga kan alif lam mim hadwa ghayril maghdubi alaihim waladdallin to idan muka tsaya muka duba ko da iya alqur'anin kawai da aka yi ta karantawa a sallar shi kadai ya cancanci a ce saboda tarin ladan ya cancanci a ce ya kai wani kololuwa wajen daraja saboda Allah subhanahu wataala ya ce duk harafi daya lada nawa 10 duk harafi daya lada 10 bismillahir rahmanir rahim tana da harafi 19 ko aka ce to harafi 19 nan kalissa kalissa fa duk harafi daya lada 10 lada nawa zai bayar 190 ko to kuma malam a ce ka zo karanta alqur'ani duba min suratul fatiha til kitab tana da ayoyi guda 7 a ayoyi guda 7 din nan tana da harafai da yawa ko daga kan alhamdu alifun lamun haun mimun dalun hudu kenan ba lillahi lamun haun rabbil alamin raun baun lamun ayyul lamun mimun yaun nunu kunga kuna amfi 10 alhamdulillahi rabbil alamin amfi harafi 10 ko to ka kaddara ma harafi 10 ne nan ma ka samu 100 kenan kawai kana cewa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin an baka lada kusan 300 to a ce kuma ka zo ana karantawa tun daga bakara ma'ana tun daga kan alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hal du'a ghayril maghdubi alaihim waladdallin la da nawa za a samu da yawa to shi yasa shi wannan watan ya fita daban fiye da sauran watanni amma akwai abubuwan da ba a so a yi a wannan watan wanda kuma koda ba a wannan watan ba ba a so a yi kazo mun ce kallon finafinai na banza ko da zagi ko laida kula jannata jasadu guziya bil haram a wannan watan ba a so ka ci haram malam to kuma ba ma a wannan watan kawai ba a kowanne wata ba a san cin haram a koyaushe ba a san cin haram amma almuhim anan shine a cikin wannan watan
idan zaka ci abu ko zaka kyauta da shi yana da kyau ko iyalanka ma'ana ƴaƴa ko mata to yana da kyau ka ciyar da su da abinci na halal kai ma ka ci halal saboda hadisi annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa mana cewa duk mai cin haramun ba zai shiga aljanna ba kuma Allah ba zai karba addu'ar sa ba matakar zaka rinka cin haramu Allah ba zai karba addu'a ka ba sai kai ta cewa Allah ka bani kaza ka bani kaza amma Allah ba zai baka ba saboda me saboda cin haramu shi yasa duk wanda ta san ta dauka abun nan kada ma ta sharuwa da shi kada sharuwa da shi saboda menene haramun ne kuma gashi kuna ji an ce mai cin haram din ba zai shiga aljanna ba sannan kuma Allah ba zai karbi addu'ar sa ba sai Allah ya jarrabe ka da tsananin masibar san abu amma Allah ya ki baka abun kai ta cewa Allah bani Allah ya ki baka saboda me saboda haramun da ka sa a gaba kuma duk mutumin da yake cin haramun illa haramun anan ita ne duk mutumin da yake cin haram duk girman sa koda ana ganin darajar sa da kimar sa sai an daina gani wallahi saboda ita haramun na farko bata hana ka yin ƙarya inda zaka ci haramun to zaka kasance makaryaci yanzu nan da muka tara gaba daya kowace rantsuwa take da Allah da Annabi cewar bata gani ba bata taba ba ko za a samu mana to illa haramun ne illa cin haramun haramun zata saka ka ƙarya duk wani abu na saban Allah haramun zata iya saka kai wannan abu kawai menene da abin da kake tunani da wanda baka tunani imma mu dauki misali za ku ga akwai yan fashi ko barayi yan fashi idan suka samu kudin me suke da su zuwa suke su gina masallaci ba masallaci suke zuwa su gina ba ba marayu suke taimakawa ba amma suna kaiwa su ce ga zakka sun fitar ba sa yi duk wani abu na samun lada ba sa yin sa da wannan kudin saboda menene saboda haramun ne ita haramun ba za ta bari kai aikin alkhairi ba malam ko yaya yake zaka ga in dai haramun din ce idan suka samu wannan kudin ko nawa suka samu ba su da aikin da ya wuce su shagiya ko su je su caca ko kuma su je su zinace-zinace shi ne kawai abin da suke zuwa su yi da wannan kudin abin da yake amfani da su kenan kudin sun musu amfani ba su yi amfani ba to shi yasa duk wani abu da muka sani halal ita kuma halal tana da matukar amfani saboda mun sha bayar da misalai mun sha bayar da misalai kusan ko da yaushe zamu magana sai mun ba da misalin halal da haram idan ka samu kudi na halal malam zaka ga kana kokarin taimakawa mutane zaka yi kokarin tausayi cewar can unguwar babu rijiya bari ka je ka haka musu rijiya ba masallaci bari ka je ka musu masallaci wane ba shi da abincin da zai ci jiki ba shi da abincin da zai ci bari ka ba shi abincin da zai ci halal kenan dukiya ta halal tana barin mutum yayi aiki na alkhairi amma akasin haka ba za ta taba bari haramun ba za ta taba bari kai aiki na alkhairi ba shi yasa shi wannan watan yana koyar da mu na farko zama da yunwa zama da kishi shi yasa hadisi annabi alaihi salatu wassalam yace muslim aku muslim la yazlimuhu ko musulmi dan uwan musulmi ne kada ya zalunce shi to shi yasa wannan watan a inda za ku san cewa da kai da kake talaka da mai kudi duk da kuke a gurin Allah ba wani bambanci ba wanda yake wani kun san me yasa saboda mai kudi idan yana azumi kai talaka kana azumi shi zai ki jin yunwa ne zai ki jin kishi me yasa Allah bai bambanta ku saboda shi yana da kudi ba to Allah dama yana so ya nuna wa talaka cewar ga yanda kuke
kai da mai kudi a gurin Allah ba ku da wani bambanci shi kuma mai kudin da yake daukan cewar Allah ya bashi kudi ne ko dan yana ga yafi wasu a'a to Allah yana nuna maka cewar baka fi wasu ba kuma idan baka kyauta ko baka sadaka da wannan kudin naka to ana nuna maka cewar ga fa irin yanayin yanda talaka yake ji idan har bai ci abinci ba game yanayin yanda talaka yake ji a cikin sa idan bai ci abinci ba me ya kamata kai ka taimaka masa tunda kai Allah ya baka dama ka taimaka masa an gane ko saboda haka kai malama nan wajen amana shiru ko a fita waje idan mutun ya gaji ya fita waje ba mun ce dole sai mutun ya zauna ba nawayi idan mutun ya gaji ya fita waje ba ce ake dole sai ya zauna ba yanzu da zamu tambaya me ake karantawa ba su sani ba ana surutu malama ke ba kina azumin ne idan kuka dube ta tafi kowa jin yunwa ko bo gani ba kamar tana jin yunwa ba ita ba wancan da yamma ta baya eh bana ko kun ga kamar mai azumi ko mai mancin azumin kenan ai malam kai ko da kana jin yunwar sai ka ga ba sosai ba to amma dai kai kana ji ai taka mai amfani ce ko tunda lada za a baka shi ko wanda bai yi ba fa eh ko ma dai bai samu raki ba ai ba zai samu ladan ba yanzu wannan gara ba san ladan mutun ya bari ya wuce shi ai kai asara wallahi har yau har yanzu ba har yau har yanzu ba a halicci malamin da zai ce ga iya yawan adadin ladan azumi ba har yau har yanzu duk malami ƙarya yake duk sanin sai ya ce maka a ai lada kaza yake bayarwa azumi wallahi sai dai yake yasi kawai yake taci bade amma Allah shi yace azumi a bar mun nawa ne ni zan biya da kaina shi yasa kawai malamai suka ce zunzurutin imani anan shi ne me aka ce azumi ko ba haka bane saboda yanzu mutum sai ya fito nan ya ce yana azumi ya koma gida ya zai ci abincin sa ya koshi idan ya shigo cikin mu ya muke kallon sa yana azumi ko tunda ya ce mana yana azumi to shi yasa zunzurutin imani shine azumi wani sai ya shigo cikin ku yazo ya muku ƙarya ya ce ina azumi daga ya koma gida ya je ya ci abincin sa ya koshi ya da cikin ku kuma ku ba za ku ce ƙarya kuke ba kuna kallon sa a matsayin mai azumi sai dai kawai ku rinka ganin idan kun ga alamun ya ci ya koshi ba ba yin wa ba kishi a gurin sa sai dai ku ce me wani yau baya jan azumin nan amma ba za ku ce ƙarya yake baya azumi ba sallah fa idan mutum baya sallah a bayyana take duk yanda kai sati ɗaya ka daina sallah wallahi sai an gane ka ba ka sallah yayin cewa ne sati ɗaya baya sallah da lafiya sai an ce ware kwana biyu baya sallah idan kuma sallar raba da rabi kake irin misali kana yin ta safe ko kana ta asuba baka yin azhar ko kuma baka yin la'asar kai azhar magriba isha ba ruwanka mutane wallahi sun sani saboda ai duk abin da kake yi na alkhairi ko aka sin haka wata rana asirin ka siya to da an gane kana yin wannan abun ko baka yi mala a gida ana jera biyar din nan kuwa ana jera biyar din nan a gida ranar da ba makaranta ba mala ali ana jera biyar din Allah wai nan wajen duk ba a jera biyar
dame dame ake yi anya kuwa to Allah ya alwala ko idan ba alwala ba sallah ba na idan ba sarki ko ba ba alwala ko amma wasu ba sa yin sarkin na sani kai ina kallo wasu kana karanta alqur'ani zaka fita kaje kai fitsari ba zaka tafi da ruwa ba kuma a ce a gida in za yi sallah ana sarki ina kallo fa wasu zuwa za su je fitsari amma ba za su tafi da ruwa ba alqur'ani ba a taba alqur'ani sai da sarki haramun ne mutun ya dauki alqur'ani babu sarki wasu kayan littafi suke yi ba sa yin sarki to kun ga maimakon ka samu lada sai ai ta baka